Kai jama'a, anya kuma yin kasan nan suna da amfani kuwa? Me faru? Ya daga ce me ya faru ba sa ganin halin da lagawa suke ciki ne ko ba sani ba? Sun sani. To me amfanin ma yin katin zaɓe gaba ɗaya? Haka aka sani gonar mu ta burtali in batta lokacin gashi ana fari ga yayi ga komi wai in je birni ne katin zaɓe. Na je nema gashi aikin banza kona katin zaɓen nan da ya aikin banza aikin. Kai. Me nake ji kaman kana batun zaka kona katin zaɓe? Ya ba zan kona ba me amfanin sa? Amma me yasa da ka kona? Na gaya maka bashi to wani amfani an ce wai shine za a samu yanci wani waye za a muku kaza to aikin sa a can yake karewa. Da wannan zaka zaɓi wanda zai share muku hawaye yanzu. Wannan shine wani yanci na bi yanci da gudu babu sabani. Kai dakata mana kaji. Wai ka baka da labarin gonar kakanku nan ta wani gonar bafan mu muke noma ta na. Dakata ka ji mana baka da labarin honorable dogo dan Amar? Ba dogo ba ko gajere ne kai ka san shi kai ka san amfanin sa ni. Dakata an takaitar ma da bayanin shi. Ina gonan ku ta kudin nan. Da akwai ruwan famfo? Can kusa da gurin da bafo yake noman rani. Na gaje gani. Da akwai ruwan famfo? Babu. To yanzu fa wai kana nufin wannan ruwan famfon kaɗan daga lambun su ja'o kaɗan ma daga aikin shi. Ina gona su Jafaru ta gabar. A'a to ya burtalin yankin su ya'u. Wannan bawon Allah shine wanda ya fito domin kansa da ƙarfansa domin ya tallafa wa talakawa. Wannan fa ga so yake ya cuce mu. No, babu batun damfara. Wannan bawon Allah ka dakata ta takaitar ma da bayani. Ka je ka samu Kande ka ji labari a gunta. Domin na tabbata kwanaki ya zo har kusa da gidan ya ba su jarika domin su jari karfin kalwanta ya karfafa mata karfin kasuwancinta. Ni ma da na ɗauki ra'ayinka ne. To amma tun da na tsaya na fuskanci maganarsa na ga akwai ƙarshen arziki a ciki. Na ga akwai ƙarshen gaskiya a ciki. Insha Allah 2023 Dogo dan Amar shi zan zaɓan Allah. A to in dai haka ne da na yi niyyar na kona katin zaɓe na. Saboda mu mutanen ƙauye sau da yawa an sha zuga mu yi zaɓe. Mu je birni mu zaɓi mutum amma kuma ayyukan ba sa iso mu. To wannan sau da yawa da kaga 'yan siyasa suna shiga ko ina su je kamfen duk ƙauye da a shigo kamfen amma wai hanya ba za ta iya zuwa ba, wuta ba za ta zo ba, ruwa ba zai zo ba saboda mu mutanen ƙauye amma da mu ba san me muke ba. Kai bawon gonar kakanku nan ta gefen kudu. Ta kusa da burtali. Yauwa shi ma shi ya fitar musu da wannan babban layi domin daga zaran an ɗauko amfani babu wani rairayi da zai tare musu kansu har zuwa gida. To an haka ne da na jahilci abin ni tunani nake kaga su 'yan siyasan nan. An shi in ka zaɓe su ma iya aiki suke mutanen birni mu kaga ƙauye babu hanya ma balle su shigo. Wannan ba haka yake ba. Shi babu wai faɗa ya ƙaryata ko kuma ya zo ya ce muku zai yi kuma ya zo bai yi ba. In dai ya ce zai yi. To in dai haka ne na gamsu da maganar ka 100%. Wannan katin zaben naka abin da nake so da kai ka adana shi domin 2023 shine zaɓin mu. Insha Allah. A matsayin ɗan majalisar jiha wato mai wakiltan Azare Madangala. To insha Allah ni ma zan yi shi. Gaskiya dai kwarai ka samu ka je ka adana shi. Azare da Madangala kada mu manta 2023 mu zaɓi Honorable Dogo Dan Amar. To lalle tun da haka ne 2023 Honorable Dogo Dan Amar wasu 'yan yaudara da 'yan hauragiya a zo a yi mana ƙaryar mota